Ƙungiyar malaman manyan makarantun sakandare na jihar Kano ASUS ta buƙaci iyaye su yi abin da ya dace a yayin zaɓen gwamna a jihar Kano a shekara ta 2027 da take tunkaro mu. Ɗaliban jihar Kano sun samu nasara a jarabawar qualifying da aka kammala a baya-bayan nan. Gwamnatin jihar Yobe ta yi ƙarin haske game da harin jirgin soja a Borno. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ba zai nemi afuwar Papa Roma Leo ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Bustan Daily. Yau muna 14 ga watan 4 na shekara ta 2026. Sunana Bilal Nasiru Ma'azu, wanda ni ne zan karanto labaran. Ƙungiyar malaman manyan makarantun sakandare na jihar Kano ASUS ta buƙaci iyaye da su yi abin da ya dace a yayin zaɓen gwamna a jihar Kano a shekara ta 2027. Ɗan Amar ɗin gwagwarwa kuma shugaban ƙungiyar malaman manyan makarantun, Comrade Ambassador Abdu Usman Yalo ne ya bayyana haka ta cikin shirin ilimi garkuwar ɗan adam na tashar Bustan da ya gudana a jiya Litinin. Ya ƙara da cewa ta hanyar mai da kyauta ne kawai iyaye za su ci gaba da cin gajiyar ilimi kyauta a jihar Kano. Tun da mai girma gwamna ya hau gwamnan jihar Kano shine na farko a wajensa, kuma yanzu da tun da ya hau baka taɓa ji iyaye a jihar Kano suna kuka game da rayuwar 'ya'yansu a makarantun sakandare su ba a jihar Kano ba. Shiru kake ji sosai. To in kuma mun tabbata cewa ana kyautata mana, ana daɗaɗa mana, to ya kamata mu tashi haikan mu saka da alkhairi. Yaba kyauta kuma yaba kyauta tukuici. Yawwa mu ma mu sakawa mai girma gwamna da alkhairi. Mu nuna mai cewa yes, abun nan da ya muna kuma mun daɗe, mun gode, da mu malaman, ɗaliban, iyayen ɗaliban, kai har da matayenmu da ƴaƴan da ƙannenmu. To a nan ma dai jami'in kula da jarabawa na makarantar sakandaren gwamnati ta GGGSS unguwa 3, Malam Aminu Gambo Suleiman, ya bayyana godiya da jinjina bisa ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano take yi a ɓangaren ilimi, wanda makarantar ta unguwa 3 ta zama ta ɗaya a jerin makarantun da suka fi cin jarabawar qualifying inda aka kammala. Gaskiya muna godiya ga Allah, muna godiya da mai girma gwamna bisa wannan tagomashin da ya mana yi wa ɗalibanmu. Mun samu yara da suka ci jaraba ta qualifying mutum 1041. Wannan wani abu ne ba ƙarami ba na taimakawa ɓangaren ilimi. Wannan wani abu ne na taimakon 'ya'yanmu da jikokinmu. Muna godiya, muna kuma ƙara jaddadawa Allah Ubangiji ya sanya albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara matsayi. Je su yi karatu kyauta, an biya musu jaraba kyauta, to alhamdulillah muna godiya ga Allah. Ya kuma yi ƙarin haske game da irin abubuwan da ƙungiyar malaman manyan makarantun sakandare ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdu Usman Yalo. Ai ASUS alhamdulillah, ai jagora Comrade Abdu Yalo ba abin da zamu ce masa. Wallahi mun zauna da shi, mu zamu faɗa. Baya goya marayu kenan. Wallahi zakaran gwarin dafi ya taimaka mana a harka sosai da sosai. Kai hatta wannan nasarar da makarantar muka samu, wallahi ce da ɗaya daga cikin taimako da agaji na babanmu, bangonmu, goya marayu, ASUS chairman. Wallahi ba abin da ba za mu ce masa, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ɗaga shi, Allah ya kai shi matsayin da ya faka. Gwamnatin jihar Yobe ta yi ƙarin haske kan harin jirgin sojin Najeriya kai yankin da ke iyaka da Borno, tana mai cewa wurin da aka kai harin ba mallakar kowa ba ne, kuma an kai harin ne kan sansanin 'yan Boko Haram, ba kan fararen hula ba. Rahotanni sun ce an kashe ɗaruruwan mutane a ranar Asabar ɗin da ta gabata, abin da ya bayyana a matsayin babban sansanin 'yan ƙungiyar ISWAP da ke arewa maso gabas. Ministan babban birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike ya musanta zargin da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi na cewa an hana ta amfani da dandalin Eagle Square. Wike ya bayyana haka ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata a Abuja yayin rangadin duba ayyukan gine-gine. Ya ce zargin cewa
An hana wasu jam'iyyu amfani da dandalin Eagles Square ba shi da tushe, yana mai kiran hakan da ƙoƙarin tada zaune tsaye. A cewarsa, babu wata buƙata a hukumance da jam'iyyar ADC ta gabatar da sunan tana son amfani da dandalin. To kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran daga nan tashar Bustan Daily. Kashi na farko na labaran kuka saurara. Yanzu kuma za mu tsallaka kashi na biyu. Babban limamin masallacin Juma'a na garin Tamburawa, Malam Hassan Aminu, ya buƙaci iyaye da su ci gaba da kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Limamin ya bayyana haka ne yayin saukar makarantar Madrasatul Miftahul Khair na ɗalibai 23 da ya gudana a jiya. Limamin ya ce ta hanyar tarbiyya ne kawai al'umma za su samar da yara nagari wanda za a yi alfahari da su a nan gaba. Sai kuma ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ba zai nemi afuwar Papa Roma Leo ba. Ya bayyana cewa babu wani dalili na neman afuwarsa, yana mai ƙari da cewa Papa Roma ya yi kuskure. A jiya ne dai Trump ya zargi shugaban mabiya ɗariƙar Katolika na duniya da kasancewa mai rauni a gaban mai laifi da kuma matsala ga manufofin ƙasashen waje. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, daga bisani ya shaidawa 'yan jarida cewa baya goyon bayansa. To a ɓangaren wasanni kuma, a ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sha kashi har gida a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da ci 2-1. A nan Kano kuwa, a wasannin sada zumunci, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Auzunawa Pillars ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Admiral Yakudima da ci 2-1. Yayin da a Salanta kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Salanta Fida ta buga 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio Rijiyar Zaki. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanun da kuka saurara. Kun ji cewa ƙungiyar malaman manyan makarantun sakandare na jihar Kano ASUS ta buƙaci iyaye da su yi abin da ya dace a yayin zaɓen gwamna a jihar Kano. Ɗaliban jihar Kano sun samu nasara a jarrabawar qualifying da aka kammala a baya-bayan nan. Gwamnatin jihar Yobe ta yi ƙarin haske game da harin jirgin soji a Borno. A ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙi neman afuwar Papa Roma Leo. To labaran kenan, a madadin waɗanda suka tallafa wajen kawo muku labaran, Bilal Nasiru Ma'azu sunana da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum.